App shine za mu yi bayani a kai ne. Mining ne bai jima da fitowa ba kuma blockchain ne mai zaman kai ne kamar Pi Network. Wannan G Network ɗin shi za ka je zan saka link a description ko kuma a comment section sai ka ɗauka. Za ka zo nan wajen sign up kamar yadda dai mun ka saba akan kowane project. Wajen sign up nan sai ka saka full name ɗinka. Misali yanzu Usman M Garba. Nan sai ka saka Gmail ɗinka. Nan sai ka zaɓi username ɗinka. UMG ka tabbata username ɗinka ya kai ƙwara 6. Sai nan kai creating password mai ɗan wahala wanda wani ba zai iya sace nan take ba. Kamar misali Usman 123 question mark. Sai nan ka sake maimaita abin da ka sa a farko. Kakkai mistake ɗin ko guda ɗaya. Bara na buɗe muku ku gani. Kun gani yayi matching. U ta farko capital ce, saura kuma daga bisani dukansu small letters ne sai kuma question mark ƙarshe. Za ka isa add ko wani abu. Nan kuma sai ka sa referring code wanda na saka shi za ka sa gashi nan. Manu Oji. Sai nan wajen ka danna create. Idan ka danna create zai creating. Yawwa kun gani? Yayi creating. Yanzu sun ce user registered. Sai nan sai ka sa Gmail ɗinka kai sign in. Sai ka sa password ɗinka da ka san ka buɗe shi da shi. Kun ga da wancan Gmail mun ka buɗa mun ka saka wannan password sorry. Sai ka danna nan remember me idan kana son nan gaba su tuna ma password ɗinka. Idan kuma kana son duk ka so shiga ka saka da kanka sai ka danna kawai nan inda ka gana danna sign in ɗin nan zai kai ka a ciki. Yawwa to ga su button nan da suke so kaɗan abin nan za ka yi guessing kaɗan zazzaɓa. Kun gani Allah ya sa nan na yi daidai. Sai ka sake haka sai ka yi haka no ban canka ba. Yawwa sorry I'm sorry. Yawwa haka ake son ka buɗe su. Idan ka buɗe su kun ga excellence na samu su ko 117. Yawwa yanzu idan ka shiga duk bayan 1 hour ne ake mining ɗi ne ga waje nan wajen. Shi za ka taɓa nan wajen za ka taɓa. Ka danna kun gani yana da features mai kyau. Suna da ecosystem ɗinsu. Kun gani nan wajen ga yanan nan za ka taɓa. Kun ga mining ɗin kunan na gudu. Amma dai nan ya nuna -1. Idan ya gama gudu nan da sauri zai ci gaba da counting flossing. Zai ci gaba da yi gaba. Kun gani ga wajen nan mining rate ɗinka ne nan wajen referral nan wajen inviting. Nan dai gashi nan duk za ka je ka dudduba ka ga. Sai kuma idan ka zo nan kun ga fara flossing yanzu. Zai ci gaba da flossing nan idan ka zo duk gasu nan ga fact ɗinsu nan idan za ka karanta. Ga node ɗinsu nan ga spot ga profile ɗinka nan. Jim kaɗan za a fara nan wajen za ka iya hide balance ɗinka idan ba ka son a gani. Nan ko ka zo wajen add phone number sun ce very phone number coming soon. Nan ba da jimawa ba. To don haka kun ga kamar Pi Network yake saboda haka ƴan uwa sai mai sauri mu dage mu buɗa. Kun ga mining ɗinmu 1 G ne per hour. Guda ɗaya kake iya tara a kowace awa. Ga yanan rate 1 per 1 hour. To sai a yi sauri. Allah ba mu sa'a.